guda uku ku shaida 'yan uwa a duniya. Ƙyalƙyalinta da murmushinta ya hallaka ni ya sami ranar mantuwa a duniya. Duk abin da nake biɗa, Rabbi duka bani shi domin dirarta da gaskiya. Karkaru da duniya, kuko daɗin dukiya, karkabi son zuciyarka ka zam abincin hawiya ɗan uwa. Ga mutane nan gaban ka tana ta ɗauka ba ruhunta da mai akwai, ko talaka makamniya.